na ce bari na gaya musu abin da ya faru. Salamu alaikum, na san kun sa ruwan lafiya, na gaishe da ku. Na tafi Kano da ni da matanawa, na ji na gaishe da abokinawa ana ce mishi Buskido. Ka ji ko? Si kenan nace na musu Maiduguri, na zo baki boda da matanawa za mu tafi Maiduguri, suka ce ina zaka je, ina daga murya nace zan tafi Maiduguri. Da an harba mini bulala irin guda mai zafi wannan, na harba da gudu ana kira da ni baba ya haya, ina kilomita na tafi. A hui a iska ina tafi, sun kira da ni bayan minti 30. Kana ina nace Allah ina fulka, kana fulka da kaf ne ka tafi ko da mot ne yanzu da kaf ne na tafi na bar matanawa. Na rantsa maka da Allah, mutane gaskiya wannan covid-19 wanda gaske ne, ku zo na a cikin gidan naku ku wanke hannu, kar ku na fitar da gaskiya wannan cuta wannan fa gaskiya akwai zafi. Kan gani ko na gaisai da ku, yaro na wannan Hamza nace Hamza ka yafai da ni, kullun ka zo daga makaranta an zane ka ina ce kai ka zama namiji, to na sha nawa guda ɗaya yanzu Allah ya min zafi a cikin nawa, to na gaisai da ku jama'a, sai an zama naku.